Shirin nazarin siyasa. Mai sauraro assalamu alaikum, sha'awa umar kano ke yi maka sallama a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na nazarin siyasa. Shirin nazarin siyasa shiri ne da ya saba kawo maka al'amuran da suke faruwa dangane da siyasar mu a cikin garinmu na Kano da fadin Najeriya baki daya, duk dai akan tashar tamu ta News Live Radio and TV. A cikin shirin namu ne yau za ku ji cewa gwamnan Kano ya nesanta kansa da lamarin jajayen 'yan kamfai, ya yi kuma tir da abin da ya faru. Sabon rance, shin shirin ci gaba ne ko ƙarin nauyi ga Najeriya? APC a Kano ta tabbatar da haɗin kai bayan shigowar shekarau. Ku dai kawai ku biyo mu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi Allah wadai da abin da ya faru a makon da ya gabata, inda wasu mata suka ringa nuna jajayen 'yan kamfai a kan titi. Rahotannin sun ce matan sun yi haka ne domin yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso habaici, kuma wasu sun zargi gwamna da sa hannu a batun, abinda gwamnan ya musalta. A can kuma tsagi guda, a wani mataki da ke nuna yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da dogaro da rance wajen gudanar da manyan ayyuka, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aika wa majalisar dattawa wasiƙa a ranar Alhamis, yana mai neman amincewa domin karɓo sabon rance da ya haura dala miliyan 516. Rahotanni sun nuna cewa an shirya amfani da wannan bashi ne wajen aiwatar da babban aikin titin Sokoto zuwa Badagire Sufa, wanda tsawonsa ya kai kimanin kilomita 1000. Wani aiki da ke ɗauke da muhimmanci amma kuma ke tayar da tambayoyi kan yadda ake tara basussuka. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar dattawa Godwin Akpabio ya mika buƙatar ga kwamitin majalisa mai kula da harkokin basussuka na cikin gida da na waje, tare da basu wa'adin mako ɗaya domin tantancewa da gabatar da rahoto. Matakin da ke iya zama gwaji ga yadda majalisa ke duba irin waɗannan muhimman lamura. APC a jihar Kano ta tabbatar da karbuwa ga Ibrahim Shekarau da sauran masu sauya sheka zuwa cikinta. Wannan mataki na zuwa ne a wani lokaci da siyasar jihar ke ɗaukar sabon salo, inda manyan 'yan siyasa ke neman sabbin hanyoyi da damar ci gaba. Shugaban APC sun jaddada cewa za su baiwa sabbin membobin dama iri ɗaya da kowa, tare da kira ga tsofaffin 'yan jam'iyyar su rungume su domin haɗin kai. Ana ganin dawowar Shekarau na iya ƙara ƙarfin APC a Kano, musamman duba da tasirin da yake da shi a siyasar jihar. Sai dai masana na ganin cewa duk da wannan karbuwa, akwai buƙatar kula da yadda za a daidaita muradan kowa domin kaucewa rikice-rikice a cikin jam'iyyar. Duka nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Sha'awa umar Kano, News Live Radio and TV.